talaqqil buyu babin da yazo na talaqqir rukban mutane sun kawo kayan su a bar su kai kasuwa yanda cini kasuwa ta yi hukunci to sai a je a tsare su a hanya ba su san me ke kasuwa ba a yaudare su a sai da harha sannan a kawo kasuwa a yayi tsada sai sun shigo kasuwa sai su ga ashe kasuwan haka ne aka ja to yaya za su yi an cuce su duk sa'an da aka samu kasuwanci isa ce inna tujjara humul fujjar illa man sadaka inda za a yi kasuwanci me ake nema cikin kasuwanci kudi ba kudi ake nema ba to shedan na nan yaya za ka yi ka zalunce shi ya za a yi ka samu da yawa ya za a yi ka yaudare shi duk abin da ke cikin kwakwalen mutane ke tintintin ne ba wai yanzu ba ne yanzu kuma tsarin kasuwanci ya zo ya canza ya zama business din nan suwa suka tsara business din nan turawa suka tsara turawa ba imani ba tausayi kwakwalen su ke ba a business da zuciya ana business ne da kwakwalwa ba abin da ta sani sai calculation shine a yi lissafi ya zan yi kamfani na ya fi na wane ko da zan karya shi ne ko da zan sa a kashe wane mene kamfani na da ya ɗaukaka tsarin turawa ke to duk sa'an da ka je ka ɗauko wannan tsarin ka kawo ƙasar ku to ka yi ɓarna kenan ko ƙasar ku tana zaune cikin alkhairi da albarka abinda kuka gaji iyaye da kakanni suna nan zaman lafiya komai na tafiya lafiya to sai aka je aka kawo abubuwa aka zo ana canza ma mutane rayuwa ana cusa musu rayuwar turawa kuma ba ta da albarka sai cuta abinda yake daure musu kai shine to kun ce mu ba mu bi Allah ba za mu samu kaza ba za mu samu kaza to ga kafirai ga turawa ba sa bin Allah kafirai ne amma sun fi kowa kuɗi sun fi kowa jin daɗin rayuwa sun fi kowa menene da menene to abin da ke shiga cikin kwakwalen su kenan saboda me saboda ba a zaunar da su an karantar da su addinin musulunci ba bai shiga cikin jinin su da zuciyarsu ba Allah ya bambanta tsakanin kafiri da musulmi an fahimta amma musulmi Allah ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahana alaihim barakatin minas sama'i musulmi sai ka yi imani ka ji tsoron Allah sai Allah buna barakatin minas sama'i an fahimta amma dangane da kafirai fa Allah ce falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين بمبنشي كنا فلما نسوا ما ذكروا به da suka bar addini suka shagala da neman duniya fatahna alaihim abwaba kulli shay'in bila baraka za a buɗe musu kofan komai amma babu albarka hatta idza farihu bima utu har in suka zo suka ji daɗi suna murna da abin da aka ba su akhadnahum baghtatan an gane aiko an fahimta akhadnahum baghtatan fa idahum mublisuna faqti adabirul qaumil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin shi yasa akwai bambanci tsakanin musulmi kai in ka saba wa Allah sai Allah ya ja kunninka sai Allah ya ladabtar da kai don ka dawo saboda kana da daraja wajen Allah amma kafiri fa in ya saba mu Allah sai Allah ya kyale shi don ba shi da daraja wajen Allah ya tafi ba a bukatar shi rabon shi kenan a duniya lahira ba shi da rabo ba haka bane ba babu nahi an talaqqal buyu matukan ba tsarin musulunci ake tafiyar da shi tintintin yanzu kaman kasuwan kantin kwari kasuwan kwanan singa kasuwan sabon gari kasuwan menene da menene sai dai a sa masu karban haraji masu karban tax masu karban kaza ba za a kai malami wanda ya karanta risala ya zama shine alkalin kasuwa shine alkalin nan wannan duk da kenan yanzu ai kai ya waye to sai kowa ya zo ya shiga cikin kunci ba wanda yake jin daɗin halin da yake ciki ba haka bane ba da kasuwar sabon gari kwanan singa kantin kwari kasuwanci kowa ke yi masu kuɗi na samun kuɗi masu komai na komai
yanzu sai aka zo aka shiga cikin kunci, masu mulki na neman tax, masu kaza kaza, inda za ba mutane a sayar, inda za a yi kaza a sayar, komai an bi an sayar, kuma har yanzu ba a wadatu ba, har yanzu ba a wadatu ba, kuma ana bukata har yanzu. Waɗanda aka sayarwa su ma sun shiga cikin takura. In ka je kana sayar da kayan ɗinka shagonka, kawo tax ga wannan, za ka biya wannan, za ka biya wannan, za ka biya wannan. Waɗanda ke karba ɗin su tafi da shi, su kuma sun kasa wadatuwa cikin talaucin suke. Me talauci? Ka tara kudi biliyan suna ɗauri suna binne, sannan kuma ka zo in ka rasa naira 30,000 20,000 kuma sai ka shiga tashin hankali. Ba talauci kenan ba, bukata kenan. Ka'ida ce a shar'a, manzon Allah ya fada, man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim shaqqa Allahu alaihi. Duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya tsananta musu. Ba za a je a nemo malami wanda ya karanta risala ko muktasar yazo ya ba gwamna shawara ba, a'a, ai kwararre cikin tattalin arziki. Ina je ko tattalin arziki? Ka gani ko kwararre ne cikin tattalin arziki, ai kwararre ne cikin kaza, ai duk yadda za a yi a samu kuɗi zai fito, ko da za a takura ma mutane ne fa. To shikenan sai kowa ya gawaye gari a cikin takura, kowa ya rasa me yake ciki, an rasa wane ne mawadaci, wane ne ba, kowa zuciyarsa ta yi zafi, ba sassauci, shi al'amari duk ya waye gari ba albarka a ciki. Ka takura musu, Allah ya takura maka, ka takura musu, Allah ya takura maka, kowa a takure. To yaushe rayuwa za ta yi daɗi? Ba za ta taɓa jin daɗin rayuwa ba. Sassauta ma mutane ake yi, sai Allah ya saka albarka a cikin rayuwar. Shikenan kowa sai ya zo ya rayuwarsa ya tafi. Za ka tafi ne duk rayuwarka da kai, duk rayuwarka da kai karshe za ka zo kana ita, rayuwarka tana da karshe, kowane ne kai. Rana ɗaya za a ce shikenan lokaci ya ƙure, lokaci ya ƙare, sai a ɗauki mutum kuma a ji abin da shi, shikenan ka shiga wani hali kuma kenan har tashin alkiyama. Sa'an nan kuma Allah baya mantuwa, Allah baya duk abin da kai shekaru nawa da kai kan mulki din yana nan rubuce. Har kai binne ka da aka yi, kasa ta ci ka kaza menene, Allah ce qad alimna ma tanqusul ardu minhu wa indana kitabun hafiz. Koman ka yana nan, ba abin da ya tafi. Allah yana sane da komai. An binne ka, kasa ta canye, wannan an binne, kowa an binne shi kasa, to shikenan ya za a dawo da kai? Da ba ka aka samar da kai, wa ya samar da kai? Allah ya samar da kai. Yanzu ya dawo da kai shine wani abu mai wahala? Shine Allah ya ce qad alimna ma tanqusul ardu minhu. Abinda ka sama ta ci a cikin jikinka, a cikin naman, a cikin jikinka, Allah ya sani, yace wa indana kitabun hafiz. Ba haka bane ba? Shi yasa ba abinda zai tafi. Za a dawo da kai, a kawo ka, a tashe ka, ka yi mulki shekara kaza, ka yi kaza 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 kaza, duk abin da ka yi, har abin da kake gani kai boye kake yi, mala'iku sun rubuta. Sha ba ka ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasib. Sai ka karanta.